song that Nani and Naki is a dear mother. Well, I am Mota. Come on, say it. Yeah, now I'm going to mind that I keep to my kukai alƙawari cewar idan muka fito wannan takara za ku zabe mu to mun fito wannan takara muna jiran ƙuri'unku ka samu da yayi muku alƙawari idan Allah ya sa muka ci wannan zabe za ku ga aiki da cikawa na'am insha Allah musamman matasa waɗanda ba su da aikin yi mun yi alƙawari dukkan wani matashi da yake cikin jahan nan za mu bi gida-gida mu duba mu ga cewa mun ba shi aiki Allah shine gatan mu ku ne gatan mu jama'a ba mu mamaki ranar zabe sai kai to in Allah ya yarda zamu baka idan sha Allah ya tabbatar mana aka zo aka ci zabe aka rantsar za ku ga aiki a ƙasa ba gudu ba ja da baya assalamu alaikum sai kai yarinya kin yi kankali kuma dai yarinya mai hankali in dai budurwa ce ka ta yadda kai ta makarantar kwana yanzu nan aljanu sa alaka ce kike kadai ki dinga rawa boye a ai she yasa na gudo na dawo zan yi magana amma mutumin yana ta tambaya ta ke wannan rabin wane ne kuma wannan rabin ibro mana ala kin ji yarinya rabin yake ni yana neman takara shikenan ka ce ni zan aure wannan rabin kuma ina baki labari kina gani kamar ƙarya ne saboda an ce kana ƙarya baba ai to yanzu dan gari kin zaga ya labarin sa ake kaman ma ya ci muke gani sai ki samu lokaci ki ga yadda bakinki in je ne ma albishin yau kin dawo bugu da ƙari kuma ki samu lokacin da zan je in kai ki gurin sa ai baba an ruba wani ma lokaci kawai yau da yamma zaka zo ka dauke ni ne dan ubana ai yau da yamma kawai zan ranga da wanka ta in ranga da kwalliya ta musu ya yasa milmilai yarinya eh to da yamma zan zo kina nan gida ko zan zo da Allah ki wanka kin ji ko nagode yawwa kan ranga da kwalliya yawwa ai da tarki idan da ladu idan da la ai honda rabbi ya zama wannan abu kuma to sai na zo madalla
wannan makarantar kwana ina ina da ya ba zan yadda ta je makarantar kwana ba kuma wannan yarinya tunda Allah ya sa ya kin dawo hanyar da zan ƙara samun kuɗin ce kuɗi ta zo shajin zaban nan dan Allah dan annabi mu ne zuban mu ne tarulu ba inda mu raka da mu je nan muni guda ko ba fa abu dan gaci in ban da ruwa muna tawa har ban za wa wahala wa billahi allazi la ilaha illa huwa da za ku daga tatawa ni ayi zanga zanga kai kowa ya dibi raban sa zanga zanga akan mi bari in gaya maka wata magana kaga na da ibron nan fa fasiki ne na biyu ibron nan fa da kake kallo ko a kofar gidan shi aka tada jam'in masallaci sai ya zo ya fasa to menene ibro zai fito takara a cewa ibro ya ci zabe saboda dai garin nan ba gaskiya ake so ba wannan ai ku ya shafa waye ba ruwan ka kwarai ku dole ne ku ya shafa saboda ni ran da kai zabe ban yi zabe ba da wannan tunda na ce ibro ya ci primary election sai ni zama na a gida Allah ya sa asabar ne akwai wani kin da suke wanda zai ne kallo a gida ba kwa ban da matsala ni ban da wata damuwa a ciki komai dan kansa ban zabe shi bane magana a nan tunda Allah ya sa abun nan ya faru ina ga abun da ya kamata sai mu hada kanmu mu hada hankalin mu riga sai mu shawari mu gane ina ne mafita dawa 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 da zai shi shike ba dawa ba ne to akwai abun da Allah ya wanda ba zai jaru ba wanda ba ta kafa lokaci ba ka zo mu shawara ba zai ba zai ba zai ba ka dora koi gaskiyar ma to akwai abun da Allah ya wanda ba ai maganin shi ba wallahi babu ai duk abun da kaga an zo an haɗa an tattauna akan shi in Allah dan shawari ta zo da sai an samu hanyar da za a bi amma saboda hanyar kwafi da hanyar kwafi mu kuma su wai mu mutanen karkara ga fa ƙauyen mu kana tsallaka kwari sai ƙauyen su kidro sai cewa ba su ni a matsayina na mutum ƙauye ku ne mutanen gari ni ba san yanda hanyar da ake bi a yi munamunan zabe illa idan aka ce washe gari za a kai zabe mu je mu a nuna mu ba ki da girman kai ma ki dauko girman kai ki sa a kanki yanzu ba da bane ka ake siyasa eh ai an ci kuma shikenan sai kaga dama wanda zaka yi magana
yawa daga hannu ma nan ne wallahi.